Shi kuma wannan waye ne zai zo ya sha kuɗin? Idan uwarki shi bai da bakin da zai kai nan waye ke kina da bakin da za ki tambaye ni waye. Ba ka gaya mata bane ba ka kawo da ta yi rijista ba ko. Sai ka riga ka yi rijista. Ka tela mata waye. To ni ne sarkin wannan layin duk uban da ya zo wucewa garanti sai ya yi rijista ko yana so ko baya. Sai ka riga ka yi sai ban danta. Barkuwa. Wato na ɓaci wancan jawwalar ya ba ta ci gaba an sai wata jawwalar wacce ta fi wancan har da shiga nan gullo bayya. Wato dar ne ban jawwalar ka san na wani. Daga ɗaya ce ne. Guduwa za ka yi? Ba ya ke dan uwarki. Ban jawwalar gidan uwarki. Duk kawo ta wani aiki da ne. To hanya ne uwarki. Wato dar ne. Zugun jawwala biyu ce, wannan za ta kai zugun arba'a, wannan zugun kafsa ce, garanti dawa ɗaya na ba, za a yi rikista.